Ahmad ne role model dina, shi ya farkar da tunanina, shi ya sani na gane yanci na gane rayuwar ga akwai ma'ana. Ahmad ne role model dina. Bismillah rabbi ilahi na sanya sunanka, kara salati ga manzo habibi mai makka, sa'ali gidan batula shurafa sarkaka, gidan su imamu aliya, gidan zahara mardiya, shuwagabannina yabo ne zan yi ga gwarzo wannan da bai shakka, bara'a yayo ga makiya wanda suka yi shirka, gajeruwar rayuwar da ya yi cike da albarka, yayan su Hammad da Humaida na shugaba abban shuhada na zinabawan Allah sidina. Ahmad ne role model dina, shi ya farkar da tunanina, shi ya sani na gane yancina, na gane rayuwar ga akwai ma'ana. Ahmad ne role model dina. Rayuwar da yau a matasa ita ta zan ni'ima, ga shaja'a gashi da tsari shi baya husuma, kullum burin shi matasa mu tashi bi hidima, mu taimaka wa islamiyya na armuka mai yoga jahiliya, mu rike ƙur'ana. Sayyidi Ahmad jarumi ne wajen ibada, bai kasala wajen sujuda, sa'ayinsa ya kara tafarki har ila ran da ya yi shahada. Mu shi ne abun koyi, mun shaida Allah ya shaida, sa'ayin taimakon mujaddadi sai da Ahmad mu mun shaida. Ya shugabana Ahmad ne role model dina, shi ya farkar da tunanina, shi ya sani